ku danna subscribing sannan ku danna ƙararrawar sanarwa da za mu dinga sanar da ku da zarar mun ɗora sabbin fina-finan mun gode. Zuladiya, Kur'ani izufi nawa za a baki? Izufi nawa? Ba wannan magana. Da ni ban da karatun sallah babu abin da na rike. Dala ka nemi wasu dawa. Yayi dan bango. Izufi nawa za a baka? Na wato ainihin Alkur'ani. haba kai ma ka san kusan da ake islamiyya ai ban cika shiga aji ba daga nan da na ban nan na je Legas daga kaɗan kalangu sai ka cakaura Ya? su ana Hawwa, izufi nawa za a baki? Kai dai da fitina kake wallahi. Kina dan wana wakilce na ai. yo Wakilcin nan washi ne. Amma da mu ne da yanzu an kalle mu an ce mana 'yan bariki.